mama ga Attahir dan Bala gwanin namu na gaske idan ya ce za ya yo nan zai maka take me gwamna a Kaduna gata nan ta mana aike minista na taron support nasa karna yake me gwamnan mu Masari mace kana ta gaske ya ga wasu Mustapha bai gaza ba Mariya Bala Usman ba mu ce ba tambarin irkishin da kasa Hadisu da Kagwani gaba ba tambarin irkishin ministan kasa aviation bai gaza ba ga Mariya Bala Usman sannu mama dan zakin ki ne ka bai na ki mama mama ce ku ce sannan ya ga mama ga Zainab Bala Usman yayar su mama mun zo mu wake yar kishin kasar na Hadiza Bala Usman babbar jaruman na ga irkishin kasa Hadiza Bala Usman da baba Buhari marayun kasa na godiya ga yar kishin kasa Hadiza Bala Usman ta baba Buhari marayun kasa na godiya ga irkishin kasa Hadiza Bala Usman da baba Buhari marayun kasa na godiya shafin farko in fara da Allah bai da sarkin da ya yi zaki shi ya yi tsamiya ya rabu ka fita mu a bangaren hayaniya wake gaskiya Hadiza Bala daya birni sha tambaya ga yar kishin kasa ki ja mu muje zuwa ya ga Buhari ga irkishin kasa Hadiza Bala Usman da baba Buhari marayun kasa na godiya majara gabarki gudu ka ganga ta uwar zuma majara gabarki wacce ba ta ce mana sai an jima majara kai gabarki uwa ga Yusuf raba gardama majara uwa gabarki gurin ta ni muke aka lalama majara kyaman gabarki kawa kirari da ta can sama majara domin ku gabarki tallakawa kika runguma majara kika taimake su kika ce su yi an zama majara matan gida na ji sun miki baiti ba gaba da gaba ba ba gaba da gaba Hadiza Bala halin ta kudu ba gaba da bata bar wani mu yayo kuka ba gaba da bata kyala masu cutar mu su zo ba gaba da bata ɗauke mu matsayin bare ba gaba da gaba ko ba gaba da gaba ba gaba da ba za mu bari a yi mata wargi ba gaba ba za mu kyala mai zagi san ba gaba da domin ko ba ta kyale mai kuka da muna a sha a ɗiba a yi wanka sai an yi gayya ake daga jinka ba a fita ba da zakka a gari ba ba a fita ba da naira ga kuɗi ba ita ba dala ta ɗauka a kuɗi ba ba a gaba da gaba ba a bani ko da kwantaina mama ba gaba da gaba ba umar zaman gaban yowar giba wakar ki ban bari a yi ba ni ba ni mana ce ba gaba da gaba ba ko ma ta yaya ba za su iso ba ba gaba da gaba ba ya ga Ahmad Usman Liman baba kai ma ba gaba da gaba ba ka yi maimai ba mu ce maka a'a ba ba gaba da gaba ba kuma ta yaya ba za su iso ba ga yar kishin kasa Hadiza Bala Usman da baba Buhari marayun kasa na godiya yau dai maganar ta mamace na saka in fada haske na cikin gida ilimi ga tannaka bai tsara sassaka bai hana kike haɓaka to yau kun ga abin da rabbana yi mana ɗaukaka muna zaune muke fita mu yi aikin tallaka haka ne yasa nasarar ta mu ta haskaka Allah ga tanki ne dan shi sarkin ki ne kuma bai taimakon ki ne bai sa nasarar ki ne Allah garkuwar ki ne mama Hadiza Bala mai haske yaddala yau sai ki hamdala dan ba mai ja da ke kamar sisi kwandala Hadiza Bala Usman yar kishin kasa ga yar kishin kasa yalla mana da baba Buhari marayun kasa na godiya to dole su ganki mama rana raba aiki sai an tara a cici ba a ɗauka kan ɗaki da ki
na mata ne ba ma fitarwa ne wakar Hadiza ce dan tayo fice yar kishin kasan Najeriya Hadiza, domin ko ba ta zaro din duniya Hadiza, Hadiza kin zamo sha tambaya Hadiza, shagwagwar maya Hadiza, ku zo mu je mu gaida gwamna Nasiruwa Hadiza, gwamnan Kaduna kau da fakaruwa Hadiza, Nasiru yan faɗi babban gini Hadiza, tubalin rodika kayi mun gani Hadiza, makarantun boko da na Qur'ani Hadiza, gaja mu je na anta Hadizar mu ne Hadiza, kunya mun gani dan kishin kasa Hadiza, da ko muke alfahar Najeriya ga 'yar kishin ƙasa. Hadiza Bala Usman Da Baba Buhari marayun ƙasa na godiya. Ce mana Mama Hadiza ce, Mama Hadiza ce na ƙasar mu sun dace. Mama Hadiza ce kallon maƙiyanki zai zauce. Mama Hadiza 'yar kishin ƙasa ƙasa. Mama Hadiza ce kun nesa da na kusa. Mama Hadiza Hadiza Bala Usman 'yar kishin ƙasa. Ga 'yar kishin ƙasa. Hadiza Bala Usman Da Baba Buhari marayun ƙasa na Ya godiya. da shi kafin rabbi ni na cewa zai tuge gamji ce ta gagare su koya suka dage ke kadai gayya wata a bayan ki duk muka toge ban kamata a wai ga sauran sagarken nage mama zauna lafiya ba su kai ki hali ba ta fi babbar maliya ba gara da zago ba ɗauyi su mai kwalliya ba su kai ki ado ba da ke muke tutiya ba mutum mutumi ba Hadiza ya ga falawuwa ga dukkan al'umma ko kuma kafi na gani biyar ta gaza goma uwar zuma tashi a ce miki turkashi a bi kiki ce gashi a ganki kice amshi domin baki da kyashi ko ganki ko yayi goshi ya muje dole a biki a tilas a yabe ki kuma dole a barki ga tambarin mu ga umma Ga 'yar kishin ƙasa. Hadiza Bala Usman Da Baba Buhari marayun ƙasa na godiya. miyagu na kasar mu sun yi sun barki domin Allah ne yake ta kare ki Mama, Diya ga Bala Usman diyar kirki ga yar kishin kasar da baraki ga matan Chibok kin sako shauki Hadiza kin yi karatu zuwan ki mun yantu al'ummar far aso da yau sun saito ke ja mu je mama halin ki halin girma ke ke raba jari ga mai iyaye ga marayu burin ke al'umma a koyaushe su shiryu domin ke rike Allahu kin wuce mai layu ga mama Mariya Bala na gefaki domin mamar mu ba ta san miraki Mariya tuwa Bala Usman na godewa dan zakin Musa ina kara yabawa abinda kuka yi mani da ku zai godewa zai godewa ga 'yar kishin ƙasa. Hadiza Bala Usman Da Baba Buhari marayun ƙasa na godiya. ba ma kwai jarumta ai tuntuni kun sani duba matan ci baka dukka kuna gani da ita ce ta yi tsayin da ka takkafa sansani ta ce ba ci babu sha har sai an magani kuma har sai an sake 'ya'yan ma abun gani abun murna rabbana ya kawo nasarar duka da sa hannu kika sabunta jirgi na ruwa domin dai ai ci gaban ƙasa a kore yunwa farankin ka tsaya ba kafa a gyaran babbar uwa mama Khadija Bala Usman farar uwa ga akushin ingili da mai kora bakar yunwa amda zina ce ilahu ya kare ki Ga 'yar kishin ƙasa. Hadiza Bala Usman Da Baba Buhari marayun ƙasa na godiya. cikin wakar mama dole in ga da jigajigai Profesa Yemi Osinbaje na gaida kai kun yi aiki kasar ga an shaida Kun yi mun gani, bagajiya bare batun ganda kun yi mun gani, da basu mustawa a gaishe ka kun yi mun gani, kayo hali na albarka kun yi mun gani, ga Dr. Mustapha fasihi ne kun yi mun gani, wani a gurin dukan mutane ne kun yi mun gani, SSG Mustapha na kowa ne kun yi mun gani.
uwar fashi kai kudo kan tambari mu gaishe shi kaji babban fi'i gwani na dattaku da sallauna rawa na wajen umma mai halin taimako ga al'umma ga baitin naka kwana suma shehu mai kuɗi tsayayye ne aka ce da ni fasihi ne sannan gwanin matasa ne Na'im Abdullahi ga kaga tajo kuma na sa ku na yabo ku ga yar kishin ƙasa Hadiza Bala Usman da baba Buhari marayun ƙasa na godiya ga yar kishin kasa Hadiza Bala Usman ta baba Buhari marayun kasa na gode